baklawa da na shi ne za a jirgin damar karfe 11 na safin gobe to duk abin da zai sai dai kafin 11 ya akwai wanda na ba alkawari karfe 10 amma bai kai muhimmancin wannan ba su raka zan iya roƙon shi canza na shi jirgin da ya sha ɗaya to kun ga yin haka ne akalla 10 da rabi ne kamar da zuwa ya kamar da 9 da yi mu zamu samu dama shi za mu ga ya shi ne mu samu lokaci shi ya samu fito kan na kattar mu zo na to alhamdulillah kamar kuma diyo ma bayan program muna da majalisar da daga karshe sai dai in bayan majalisar ne na'am to ni dare ba ni da damuwa ko yaushe ba damuwa amma gobe dai ya kamata 10 zuwa 10 da rabi mun kama ne ya ba shi sai the latest day 10 da rabi in the region 11 quarter past 11 na san za a iya cire mana boarding pass ba amma ko da dai tara dai to shi ya shigo sai mu zo